Yawwa. Okay, barista. Nan naira miliyan 50 ne. Okay. Sun cika cik. Okay, to alhamdulillah. Amma barista har da bada ninkin abin da muka nema a hannunku? Lallai da gaske kuke. To me buƙatar ku? Alhamdulillah. Buƙatar mu ita ce a matsayin ku na 'yan sanda. Waɗannan mutanen da suke bin bashi. Ai amfani da dabarun da za su ji cewa bashin da suke bi kamar ma ba za su samu ba har ma ya fita daga ransu. A yi amfani da duk wata barazana da zai nisanta su da kuɗinsu su ji cewa gashi kuɗinsu ne amma hawa da saukan suke sun gaji. barista fa ni wai ka ce za ka yi abin da ya dace ni ban ga Alhaji duk abin da ya kamata a yi wanda ya dace an yi ka kwantar da hankalinka wallahi rashi baya tare da mu. Wallahi tallahi barista ba na son zuwa kotun nan ba na son zuwa kotun nan menene ne Alhaji ka kwantar da hankalinka nan fa headquarter ce ba gurin da za a ringa yin irin hira duk CCTV camera ce a irin gurin ka nutsu yanzu na baro fa an ciki a farfa kotu fa za a kai shi. What? Kai, ai kai mun yi magana da CP. Amma kuma har yanzu CP fa bai shiga cikin kes din nan ba dan ba abin da yi. Barista. Kana ji na? Dan Allah ka sanar da ni abin da ake ciki. Idan abin nan ba zai yi ba in je in nemi mafita in yi abin da ya kamata dan lokaci yana neman ya kure ya ma kure min wallahi. Alhaki